kar ka sake ka kuskure, ka kuskura, a kuskura, ba kyau cajin a kuskura, wai shi ma ya kuskura, kai ma ka kuskura, a kuskura, za ku ga haukan a kuskura, a kuskura, a kuskura, a kuskura, za ku ga haukan a kuskura. Da na duba na ga babu wuyana, sai na ji babu kafata, ga abinci da nama na kasa ci, to meye matsalata? Duk da na ɓuya ba suna ganina, yanzu na dawo na daina ganina, ina bacci aka sace gadona, ban gane Zainabuwa da Amina. Ni dai yau na banu, na yi dariya na sha kunu, ina tafiya ba gurin zuwa, ina shiga ba gurin fitowa. Kai jama'a, wayyo Allah na, wayyo Allah na, kai jama'a, na ce wayyo Allah na, wayyo Allah na. Su suka ban na kuskura, yau ina tafiya na dungura, ga mama da baba suna zaune sai dariya na tuntsira.